mana uban gida na uban ƙasa Madugu kai jagoran mushe ma kafin 'yan turnuku kai uban ƙasa Madugu kai magiyanka ba za su tattaka ba kai ba su so ba su ganka ka girku ba ta da shan Allah kai nuwa alluwa kai masu haushi kuwa su suke damuwa kai mai kushe ka bai san karuwa abin da kai mana shema bai kirguwa tilasi na faɗi na bari jinkiri kai uban ƙasa kai wa zai ji da kai mai gida kai zan yi waka 15 mai gida kai ci uwar su dangin kuda kai ka san tafiyar mu ba gargada kai amma ya taba kamu ne zai gani kai wa ma za ya ja aljani kai dutsen ruwa ba ka zafi maza kai abin da shewa ya bature maza turmi da lado sun faja ruwa uban ƙasa kai so kan bushe ma ba mata kama ya boda uban ƙasa Madugu sai gobe a tidan washi ne na zo kai hadari ya ture hazo to ashe dan baki yanzu ba kasuwa sai mun ci uwar ku dangin kawa wallahi shema ya fi bakin uwa kun yi sharrin kuma ba ku suke ba ba za ni gyale ku sannan akwai hazo mai ruwa uban ƙasa Madugu kar ku ce waƙar da suka ciki yawa sai na dakile 'yan bakin ciki ku shaida shema yanzu bai turuwa ya rike Allah kuma ya kafuwa jagora ne abun karuwa shema shi kadai ne jama'a suke moruwa shema uban ƙasa Madugu kai fatan kairi muke mai gida kai sai kuma ya tuko ni bana boye ba kai sai ne na majigiri ku gane nuwa abin da kake yi ba ya kilgu ba kai san uban masu fushi su koma gida banna mun san shema ayyukata yi ga magiya su ne suke yin sharri yan iska to ba za su tattaka ba kuma ba za su ture ka ba aya kai na dubara da kada nake gani ga na masa da tashin gini shema jagoran mu sai Madugu kuma jigiri dole ne ka isuwa kai mai gida na ta salar ka ne ne hawa kai ga wakar uban ƙasa Madugu kai sai mu mai ajiniwa ina gaisuwa kai shema uban ƙasa Madugu ayya mana arta eho kai na ayya mana shema uban ƙasa Madugu yanzu gaskiyar ka ta bayyana gashi an walƙiya abin da kai mana yanzu sai godiya gashi gaskiyar ka ta bayyana yanzu an walƙiya na ayya mana ar ahai ta ina waye dumbuwayi sarki abun godiya uban ƙasa Madugu aka taimake ni ne waƙar na lamba ɗaya uban ƙasa Madugu amma ba mu yi ma kowa waƙa sai mai gaskiya ai gashi gaskiyar mu ta bayyana yanzu an walƙiya abin da kai mana yanzu sai godiya gashi gaskiyar ka ta bayyana yanzu an walƙiya Allah dubin salati ka daɗa wurin garkuwa